kan yi gaba gadi darajar kisan sarauniya in dai da ke su kuma to ba da wasu kuma aka maka da mu ba su ku za ku kasar tunda ku ko rako sarki shi ne sarki ya zo samu an da malam mai ya su yan tuka ba da ne su yan tuka ba da ne tilasta su aka yi saboda haka ji ya sa su hukuncin su ya bambanta da na jagorar tafiya Allah ta kan malam Allah ne ba da kyauta mutum da na karshe wanda malam ya kawo yake cewa shi ga shi wani gida ne kuma lafiyayye to babu matsalar cewa ko janaba ko rashin lafiya a amalar sai ce idan ka fa kuru ga mace yana iya yin cewa a dama ai yana magana ne bayan ya gaya maka waɗancan dalilai rashin lafiya tafiya duk an gina su ne akan mutum ba zai iya amfani da ruwan ba saboda haka hata marid nan da ya ce mana menene idan khafa khuruj wa kaduba ai sai da ake maganar rashin lafiya kina ga gani ba wai mujarradin fitar lokaci ne zai ba shi daman ya taimama a sai da irin wahai da wancan lalura duk da yake ba na son na faɗaɗa ne sosai don akwai zantuttuka da yawa wanda ya kamata mu ba mazo'in hakkinsa a zama na gaba insha Allah. Na. Malam mutumin da ko janaba ko dai wani lalura ko rashin lafiya ya same shi ba zai iya taɓa ruwan ba to yana so ya taimama sai ya zama da kuma yana cikin ɗaki ƙila ba zai iya fitowa bai samu ƙasa ba duk da yake na taɓa jin wasu na wai za a iya yi kamar da gabu haka to mene inganci wannan magana To ala kulli halin dan karatun na gaba amma ka da yin kafin dai akai mara lafiyan da ba zai iya fita ba za a iya ɗibo masa ruwa a yi taimama za a iya ɗibo masa ƙasar ya taimama garo irin wannan ba a taimama a kan shi Allahumma sai in ya zama na ba a da yanda za a sai a cewa da abin da sana'ar dan adam ya jirgita shi ba a taimama a kan shi sai idan an kai wani fit da ba shi ke nan abin da aka samu kaga wanda muke maganan wanda ya tsanci kanshi inda babu ruwa babu kasa ko baya yanzu an shiga cikin lalura zai bugi sif ɗin jirgin ko makamantan shi ya mama ya shan kasa idan ya zama da ko akwai ruwan sama da ya zo kenan ya kamata mutum ya rinka zama cikin ya zama da akwai ƙasa ke na ɗakin ka kila ruwan sama zai iya zuwa wata na kana so ka yi taimama kofar ɗakin kuma ya liye ana maganan wani karka bude mutum irin gaban da muke kwande mu wanda mata suke yi dan ka ɗebo ƙasa suna sa a ƙarƙashin gado janaba a same su su ci wanka sai za su yi wanka da azahar ko ba gaba ne ba to wannan kaga ba kyau amma mara lafiyan da yana zaune ne a ɗaki baya ko fita rashin lafiya ya tsanani wannan ba laifi don an samu ƙasa a zo an aje mishi da ranka taimaka don kila wani lokacin sallan zai zo ba wani kusa ko irin gidan yan gayu ne gidan malabal da zai na amonu kasan sai an yi mil guda kafin aje a samu na akan sha biyar kwata na ina addu'o'i akwai addu'o'i da ya kanta a duk waɗannan bid'o'i ne da ake kawo dangane da lailatul nisfi sha'ban ko daren 15 ga watan sha'ban har aka kirkiri wani sallah da sauransu dukkan waɗannan bid'o'i ne wanda ma anzalallahu biha min sultan abinda muka sani dangane da wannan watan
shine na Aisha ta nuna ba a san wani wata da annabi ke yawaita azumi a cikinsa ba irin wannan wata. Amma wani ruwaya ana nan annabi yana azumce shi duka. Sai malamai suka ce dukan da ake nufi ana nufin mu'azzam, yana azantar mafi yawanci. In ba haka ba ai na Aisha ta ce babu watan da annabi aka ga ya azumce shi kakaf irin Ramadan. Yana yi ne da yawa a ciki. Da wannan ne yasa suke cewa wancan hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadana ya raba aimin, idan watan Sha'ban ya raba karfi azumi, idan ya tabbata ya inganta to ana nufin ibtida. Kun gane ku, wato kawai mutum ya kirkira azumi yana zaune bai fara azumi ba sai da wata ya raba fara azumi. Kun gane ku, amma wanda ya saba azuminsa na Ramadana na Sha'ban yana iya share har 20 da wani abu, amma an so ya bar wasu kwanuka na karke in ya kai kamar 25 ko sama da haka sai ya bari. Cikin dalilan da ya nuna cewa ana yin azumi bayan nisfu Sha'ban ai hadisin da annabi ke hani akan sawmi yawmi shak, ko ba ga wani annabi ya ce la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, ko sai ce illa sawm yasumuhu ahadukum aw kama kana. Annabi ya ce kan ku gabaci ramadana da azumin kwana ɗaya ko ko biyu, yace sai dai azumin da mutum ya saba yau da kullum, wato shine kamar na litini da alhamis. A gani a watan abinda annabi kuma ya hana kawai shine azumtan yawmin shak, shine can ya hana, wato dan mutum ya hada ce to an dade ba ana 29 nan ba, ne dai baran fara tun kila mun ga da wannan ba. Sannan duk wani ibada da sallah da wasu zikirori da wasu addu'o'i da kuma wasu falaloliya da ake kintata ake girba ake fada dangane da wanda ya sallah ko ya karanta kaza zai samu a wannan watan, dukkanin su ƙarya ne. Babu abin da ya tabbata daga annabi Muhammad. Abin da ya tabbata kenan kawai azumi. Mun gane ko? Allah ya taimake mu. Wa alaikum. Ai ba mu ma yi maganan kai biyan yadda ake taimama ba, mu zo kai shi. Amma dai a dunkule kai biyan yadda ake taimama, wato bugu ne ake yi, ana bugun ƙasa ne a shafi fuska da hannu. In an so ruwaye guda biyu, ana iya fara da fuska sannan hannu, ana iya hannu sannan fuska. Wato kamar haka shi ne ya tabbata a sannan tun ya bugi ƙasa haka. Kun gane ko in ya dago sai ya karkage haka ko kuma ya hure. Ina fata mun sai ya shafa fuskar shi. Kun gane ko bayan mutum ya shafa fuska kuma sai ya zo sai hannunsa haka. Kun gane bugu ɗaya ne, ko kuma in ya dago haka ya karkabe ya fara hannun. Kun gane sannan ya zo fuska haka. Wannan shi ne ya tabbata a sai, amma sha ba da ake har zuwa nan kun gane har ma a ce ba a raba su haka za ki duka ko haka a jirin su zuwa ko ba ko wannan bai inganta. Gani ibn al-qayyim wani magana ne ban sha'awa da kai da imama, yace abubuwa guda hudu ba su tabbata ba daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu hadisin da ya tabbata a kai. Yace bugun kasa sau biyu da kuma wato shafa hannu zuwa mura, duk ba su tabbata. Abin da ya tabbata shafa ne zuwa kogo kawai, bugu kuma ɗaya kawai. Mun gane da kuma kudarta cewa ba a sallah biyu, kowace sallah sai kai mata taimama, ko duk ire-iren waɗannan ba su tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai idan mun zo cikin karatu insha Allah, dan muna da sauran rayuwa za a yi ba mu kuma wasu za su gaji. Ya na majawa hadisin dai bai inganta ba. Ina ganin wannan bugu to da aka san shi da gashi a littafin mu na gida, ina aka samo shi hadisi ne bai inganta ba ne. Kuma
tun farkon karatun mun yi shimfiɗa giwa samun irin waɗannan matsalolin dama, kuma mun faɗi dalilan da yasa ake samun irin waɗannan matsalolin. A lokacin da mafi yawa su malaman mu waɗancan na asali su Imam Malik da sauransu ga ba a yi confining ilimi ba, ko a lokacin ne ake kowa abin da ya zo gaba gare shi yake ba da hukunci. Wata na mutum yana da ran shi sai ya gano ya kuskure ya gyara, kamar shi kanshi Imam Malik haka ya tabbata da an yi haka da yawa da shi a rayuwarsa. An samu wannan matsala tare da shi akan matsalar haila ya ba da fatawa ya sauki, an samu haka akan alula fefe ya tsuko ya ce babu kyau bai zo bata ba a sunna, daga baya da ya ga hadisi ya zo ya gyara. To wasu kuma sai bayan mutum ya mutu ne ake ganin gyaran sai a gyara. To wannan shi ne dalilan da ya sa kake ganin da ba mu sun cika da irin wannan. Ibn Taymiyyah ya littafi ban sha'awa dan wayar da kan al'umma akan irin waɗannan matsaloli. Shin ya masa suna raf'ul malam an al-a'immati ila a'lam. To duka wannan zangon mun zo karshen wannan zango ne, saboda haka za mu tafi kamar yadda na ce za mu yi tashi yau, sai kuma idan Allah ta'ala ya ce mu bayan sallah sai mu da samu izinin Allah. Duk da yake wasu za su ga yau 9 ga wata ne, muna da kamar kwana 20 ko 10 da yawa, to amma akwai shirye-shirye. Normally idan lokaci irin wannan ya yi, mukan yi amfani da damar mu dan shirya muhadarori dan ƙara tunatar da juna akan shi wannan ibada da muke fuskanta. Kuma wanda nake kallo zai wahala ko dai ya zara rana a ce wajen za a fara ko kafin haka ko bayan haka kada, saboda ka ba zai yi musu gaba da karatu kuma daidai irin wannan lokacin tsakanin magarba da ishani ake, saboda haka shi yasa dole duk karatuttukan a wannan satin za mu dakatar da su sai kuma idan Allah ta'ala ya nuna mana wancan lokaci. Ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu da ke mu Ramadana da kuma ba mu ikon shan riba wato Ramadana da Allah ta'ala ya gafarta mana ya gafarta mana iyaye. Amin. Wannan shine ƙarshen karatunmu, da fatan kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Kuma inda wasu tuntuɓan harshe da kuma wani zai jiki da kamar an ɗan taɓai ba manufar a tabo mutum ba ne, matubar dai a tabo matsalan ne kowa ya yi kuma kowa ya ɗauki matakin gyara. Wani lokaci kai da kanka kake karatun kukan tabo kanka sai ka ji tsam sai dai dole dai ko ba ka jin daɗi ke ma ka faɗa ko ba dole a gadara ta ci gida ke. Saboda haka wannan shi ne dai a takaice, kuma ina mana nasiha dai da ƙara jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, a taimaka ma junanmu. Wannan Ramadanan da yake kowane shekara za ka ji ana farin ba a taɓa ganin irin na bana ba, wato irin na kowane shekara sai an ci irin haka. To tabbas akwai damuwa dai kamar yadda kowa shi damuwoyi iri. Idan azumi ya zo akwai bukatu da yawa, duk da yake wasu bukatun muna daura mu kanmu ne ma an zalla ga mu. Waya muka dauki watan azumi wata ne da zamu bararraki mu ranga overloading kawunan ko ba gwani. Dan ragen da muka samu na ce fa na rana sai an fanshi da daddare har ma a ka. Wani lokaci har ka ga yadda za a yi misali sai ka ga yadda ka kashe kuɗi da Ramadana a ci wajen fagen ciyarwa kawai, sai ka ga kila a watan da ba na Ramadana ba ka kashe wani dare zai yi, sai ka ga an yi koko an yi kosi ko an yi kaza an yi kaza an yi kaza. Za a tara maka abinci kala 8. Yasa bincike ma ya tabbatar da ba wajen da aka fi yawan kasassaki musamman da safe wato yin Ramadana ko ba ka bai
ne wannan ciye-ciyen da ake an ci da dare kuma bayan ɗan awanni an sake loda saboda haka ciki yana yawan ɓaci saboda haka mai kokari dai gani wanda kuma wasu wannan ta wasu ke wasu kuma wallahi ɗayan nan ma ko kwan bai ci ga shi tun yanzu ana magana uban gero ya tasar ma 25,000 gare ya kawai a soban jiya ana cewa 22,000 wani buhu ɗaya ba zai ishe shi ba ko ba ba shinkafa nawa na? hawa biyu ne ko shinkafan ga dai sanan dai shi ma dai ƙasa ba za ka samu ƙasa 20,000 nan ba ko mummunin ta ko tamu ma ta gidan wancan ma ana samu ala kulli halin ka gani saboda haka wanda Allah ta'ala dai ya sa yana da ɗan shi ga kula da ƴan uwa a kula da abokan arziki ko a kula da dangi kuma irin abubuwan da ake yi a masallatai wanda dan Allah ya ba iko kar ku gaji salo ne na da'awa musamman irin yanki irin nan kar ku gaji accommodating mutane ko min yau duk hoton da duk abin da za a yi na ba da mun gani zo da kudu ku zo da abin nan kuma a sa suka yaji mai lemu ya kawo mai suga ya kawo kun gani ƴaƴan makwabta da aka san ku duba ƴaƴan makwabta marayun da ke gari ku danka masa kayan sama ko irin wannan masallatan da kuke tare da su wanda kuka san ba su da shi ku ji kansu ku taimaka musu ina fata mun gani Allah ya taimake mu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin